قبلا نادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله إنما أشباه الكفار والماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا نسيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم وتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون أغراك القوم أكثرهم فهم لا يؤمنون إذا جعلنا في أعناقهم الأقوال وسكان فهم مقمحون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. أنا تقول من شكاو اسم بوتي لسان العلم لسان الفيلة لسان محمد رسول الله. ban san yadda kuka yi wannan tsari ba da girma sarki Allah ya ƙara lafiya. To kila na juya wajen masani in ce babban kolan mu a ɗan alhaji tsohon limamu kolan mu ne a ɗan alhaji shekaru 40-50 da wuce ba wanda na fara sani a wannan yanki sai shi daga baya daga baya na mala wani ko haka akwai mala wani kafin man sani to daga baya shekaru 20 da wani abu muka yi tuntuni da mala wahib lokacin da muka bude masallacin geza mala ibrahim shi ya ja mun baki mala yakubu mun zayar an ta gama da wallahi bin rahmati Allah ya gafarta masa mala ibrahim tukuna da shi da malam shehu na nan akwai dan agajin mu malam abdullahi nake tsammani duk wannan magana ne ta shekara 30 fiye da 30 ma duk waɗannan mun san su muna haɗuwa da su a abubuwan da suka shafi hadara ta maulana rasulullahi to kun san yadda abubuwan suke ana cikin tafiya sai ga waɗansu abubuwa suna faruwa su ta baka mamaki ana ya taimaki sarki ana ya ƙara lafiya da daɗewa tun tsohon sarki wasu abubuwa sun yi ta faruwa tun lokacin da su malam suka fara shirya maulida ni da mana da garin nan ya kai shekara 30 gaskiya na daɗe ban zo ba wannan dalili yasa lokacin da su Suleiman suka kai mun gayyata na ce to insha Allah zan zo na yi sallar juma'a a masallacin mu a Kaduna muna tashi daga sallar juma'a na ce dole mai ɗauko mota mu kokari mu shigo garin nan da wuri ina zuwa sai aka ce mun Zakir ya shigo na ce ai na san shi da annabi ashe suna tare da babban khalifa wannan da kuke gani shehu Dairo wallahi mu a ka'idar mu ta ɗarika ni ba don kuma matsa ba abin da zan ce kalamomin da na samu a bakin su sun ishe so da gaskiya ka'idar mu ta ɗarika biyayya yanzu ma da ya yarda ne na buɗe baki babu wani abin da in wani kalma ya fito daga jinin shehu to mu san annewa ɗaya mun gama komai kalma ɗaya wani muka ji to maulidi ya yi mana daidai kuma komai da muke nema sa sai Zakir ya miƙe ya zama zakirin sha'ir ala bi zikrillahi tatma'innul qulub in aka ce Zakir ya miƙe ya yi duk abin da zai yi alhamdulillah to sai kuma ya hada da baitoci na shira ina da mina shu'ara ila hikmatu yusrafu ma la yusrafu fi mawaƙa suna da hikima
abinda malaman nahu suke ce masa malayun sarrafa to sha'iri zai sarrafa shi. Ahmada sha'iri ya gada ma sai ce Ahmadi dole kuma da kyale shi harka ce ta shi'ira. So da ka abinda za a samu a wannan maulidi gaskiya an samu. Da girma sarki ganin ka a wannan guri ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun ji daɗi ƙwarai a duk lokacin da mun ga mai mulki a gurin Annabi Muhammadu. Wallahi mun san mulkin da ya ɗore kuma na koya ba duniya zuriyarsa da su. Amma mai mulkin da ana annabi ya koma gefe an taru. Yadda ka yanke da annabi kai ma Allah zai yanke da kai. Kuma shi wa mu yanzu zan ɗan miƙe. Wannan kalmomi guda biyu ba dole sai na yawaita ba. Na mana Ibrahimu ne. Allah ya so. Amin ya rabbal alamin. Babu abin takaici cikin rayuwa irin mutum ya koma yana neman dalili akan maulidi. Dalilin maulidi maulidi. Me dalilin maulidi maulidi. Ko ba shi ne ba? Ai mutumin da ya fara ce ina ayar maulidi. Ina ne annabi ya ce ai maulidi. Ai kuna haɗa maza da mata. Ka kyale shi kawai ɗan iska ne ɗan mutum. Ana maganan manzon Allah kana ce a baka dalili? An ce annabi ka ce a baka aya a baka hadisi akwai ayar da ta wuce shi annabi din. Wani abu ne yanzu duniya za ta amfana da shi da ya wuce maulidi. Yaya maza za su yi maulidi babu mata ilal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati maulidi babu mata to kuma ina maulidi kawwa duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa sayyidina Abubakar na kusanci da manzon Allah da hidimar da sayyidina Abubakar ya ba iyayi da yadda Allah ya yabe shi da abubuwan da ya yi dubu sayyidina Umar bin Khattab dubu Usman Zunnuraini waɗannan abubuwan duk da suka yi ko ma ka kalli Haidara Ali dan Abu Dalib babban ya sa in baka ni ba mu man Rasulullahi mijin Fatima ta zama ba maza ne ba a je su gefe kalli Khadija Kubra bintu Khuwailid matar da duk dukiyar da Allah ya mallaka mata ta ciyar kaf wajen taimakon manzo Allah da taimakon addini. Mace ce dukiyar da Allah ya bata kaf ta sarrafa shi wajen yaya za a yi yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lafiya yaya za a yi ji daɗi yaya za a yi addini ya ɗaukaka dukiyar sai da ya kare kaf mafarki ta yi fa wata ya sauko daga sama ya danne ta a ɗakinta sai da ta yi zuba sai tana neman ya za a yi ko wani hanya za ta ta gano wannan mafarkin ya yake malamin da zai fassara mata mafarkin da ta je wajensa ya kalle ta yi dariya ya ce ba zan yi wannan fassaran ba sai kin ban dinare dubu kaddanta a ce miliyan 100 na san ya ji haka ko biliyon 100 na naira idan ka canza nan da nan ta ce wa bawanta mai sara ya je ɗauko zinaren ya kawo aka aje wa malamin ya ce to mijin ki ya rasu domin Khadija ta yi aure ta auri mijinta Hala suna da 'ya'ya biyu ya rasu maneman aure suka taso akwai Abuja yana cikin maneman aurenta Abubakar yana cikin maneman aurenta manyan masu kuɗi manyan sarakuna suke neman aurenta da ta yi wannan mafarkin wannan arifi masanin al-injila ya ce duk mutanen da ke neman auren ki aje su wanda zai aure ki yana zuwa nan gaba kaɗan don shi ne annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wani abun sai ta ce to tun da haka ne sai ta koma tana ba ina son in tafi ne akan wannan ba so nake in nuna mu wannan taro babba mata a addinin musulunci ba kyalle bane ya ta
mata a addinin musulunci wasu mutane ne daban wanda sun yi duk abin da za su yi kai da aka aiko maulanmu rasulullahi addini wanda ya fara karɓar sakon Allah ina arsalnaka kafatan linnas bashiran wa nadhira muhammadu rasulullahi ya zo zai ba da sakon wanda ya fara karɓar kalmar shahada mace ce Khadija ce ta fara imani wanda ya fara ci da dukiyarsa akan addini ya tabbata mace ce wanda ta ɗau annabi Muhammad mace ce ta kai shi gidanta ta ajiye shi a Sa'adu Halimatu mace ce ta ba shi kula yadda ya kamata mace ce in ka dubi yadda abubuwan suke mata in ka kalle su jikin addinin musulunci sun wuce wasa Allah dan uwa in ka gangara kalli Maryam mahaifiyar annabi Isa wa Maryam al-mabnati Imran allati azal farja fa nafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi me kanu min al-qanitin mace ce wanda Allah ba kai nake roƙo ba Allah ni ban roƙe ka ba amma annabi Muhammad ka bani aljanna ni annabi Muhammad nake roƙo na ji wani banza yana cewa bai neman kaza to ni ban san Allah ba amma na san annabi Muhammad kuma ya san Allah saboda ka ni shi ne nake shauƙin nasu wani babban wali ɗaya ne daga cikin manyan wali shi ne littafin Deliya yana tafiya tare da almajirinsa Suleiman al-Misri sai su ɗago Bahar Aswad za su haura ruwa sai ya ce Suleiman je ka tambayi masu kula da tashar nan yaushe jirgi zai zo ya ce shi an ce jirgi ba zai zo ba sai kwana uku ya ce a kai lokacin ne mun dawo shi ya za a yi da ya ce ina ruwanka biyo ne a baya ɗan uwa baka san Allah ba kama wanda ya san Allah ba ka da kokobo da ka shiga kasuwa kama mai jari rike mai jari sai ka shiga kasuwa ka samu riba in ba ka rike mai jari ba sai ka mutu da yunwa shehu ya ce almajirin suka biyo da mu shiga ruwan nan ta kan ruwan za mu yi tafiya mu haura amma duk in na taka 40 za ka ji na ce Allah da na faɗa kai kuma sai ka ce shehu ɗan nasu in na kira Allah ka kira ne ya ce aka rabu kulla sam an wada sai aka duka shehu ya taka ruwa ko silifarsa bai ne ba ni ba ina ce ka yadda bane kar ma ka yadda dan uwar ka hana aka yi ba ne neman yadda ka bane a san yarda ana neman ta ne daga wanda ya yarda da annabi Muhammad yau ma san waye mu zala bai na da yarda da guni ko kai bai ana takawa tafiya ta tafiya an je tsakiya in shehu ya ce Allah sai yaron ya ce shehu dan nasu ana ta tafiya suna ta taka ruwa kamar yadda kake taka tudun nan sai da aka je tsakiya sai shi dan ya bullo ce kai wawa ne yaya yana kiran Allah kai kuma kana kiran shi yayi ka shi ya kira wanda ya yi shi kai kuma ka je kana wani kiran sunan wani shi yayi ka in ya ce Allah kai ma ka ce Allah sai ce kai wannan magana fa ne ba kamar yadda yanzu ya za a yi kaje wajen maulidi ana taron maza da mata ya za a yi kaje wajen maulidi annabi ya yi ne ya za a yi kaje wajen maulidi ai alƙur'ani ma bai ce a yi maulidin ba bayan duk abubuwan da ake a yanzu a cikin rayuwa babu ɗaya da yake da wani dalili asali mai kyau masallacin gane mai siminti ina yake alƙur'ani sifikar ka ne ina take alƙur'ani gasan karatun alƙur'anin ka ne caca ina yake alƙur'ani rigar jikin ka ina yake alƙur'ani hular ka ina take alƙur'ani kai dan uwa miyar taushe gyararriya da nama a ina aka gani waye ce ka ci inda za ka ce wani kullum da ta balata kullum balata ta dina sai dai ka mutu wannan mutum ya ce
ai ko ne wani nake kira fa ya kamata ni ma in yi kira Allah in kira Allah. Shi kenan da suka taka 40 shehu ya ce Allah, shi ma almajirin sai ya ce Allah, sai ya kasa. Shehu ya ji shiru ya ce kai, sai ya miƙa hannu ya ɗauko shi ya ce me ya faru da ya ce a karɓar kallon abin babu. Wai me ya faru ya ce wani ne yanzu nan ya zo ya ce kai kana kiran Allah ni ina kiran ka, ai na yi shirka. Ya ce kai ka san Allah ne? Ni na san Allah kai kuma ka sani. So da ka ni ka sani. Alat ɗinka na banki zai baka miliyan 30 a alat, kuma kana neman miliyan 10 za ka cire. Ai banki ka sani don kuɗinka na can, amma a lokacin za ka iya sa hannu da ka ɗauko kuɗin, sai ka yi tawassuli da banki kuɗinka su fito. So da ka ce me ya kai ka? Kai da Allah ka manta shaidan ne ya yaudare ka. Ai baka san Allah ba, ni ko na san Allah. Da ido na dai zai da ganin Allah mutuwa zai. Biyoni ya ci gaba da kiran Allah, ya ci gaba da kiran shehu. Har aka zo gaba da yanzu sai a zo a fara maka wasu maganganu. Wai yare ne za ka fara ka kira shehu, to uban ka kira. Wai an kira ba Allah. Ina ne aka hana? Duk abubuwan nan babu wani gurin da aka hana. Suna kan ɗan uwa. Abin da ya sa na ɗauko wannan usulubi a wannan maulidi, wannan gari na sabon gari, wani gari ne da yake da kima. Dubu taron mutane na ai ba duka yan sabon gari ba ne. Wala ne ya kawo ku wannan guri. Akwai wanda ya zo garin nan da ya samu wani abu naira 5 ko 10. Wallahi ba abin da zai kawo shi, ba abin da Allah bai ba su, ba abin da Allah bai musu. Allah ji kan Dr. Hadi, Allah ya jaddada Dr. Rahama. Wallahi ƴan uwa, wanda bai san wane ne shehu ba shi ne kawai dai mutum matsiyaci. Mu ba mu da wani abu a duniyar mu yanzu da ya wuce mana maulan mu shehu. In muka kira sunansa kawai abun maulidi muka tashi mu mun gama maulidi wallahi. Babu abin da aujarin da muke da ya wuce wannan. Duk mutumin da a yau wannan rayuwar zai ce maka wai maulidi yana neman dalilin maulidi, wallahi ka kiyaye wannan mutum. Kuma duk wanda yake cikin maulidi yake nema ba zai halarci maulidi ba, wallahi in ka mutu kana gaba da maulidi ba abin da zai hana ka shiga wuta. Domin kin maulidi kin annabi Muhammad. Ba su wani abin da ake wajen maulidi illa aladdar tabbai zuciya ta koma ta narke zuwa ga soyayyar manzon Allah. Me muke da shi da ya wuce wannan? Me za ka yi wa Allah yanzu a duniya ya kalle ka da ya wuce yaban manzon Allah? Shi Allah bai yi annabi dan mu ba, ya yi ne dan shi kayansa ne, wanda yake so ya zo, wanda baya so ya tafiyarsa. Allah ya yi annabi dan shi yana son kayansa ne, ya yi ba dan kai ya yi ma. In kana so ka zo, in ba ka so yi tafiyarka. Amma dai mu sani, mu tabbatar da cewa wannan duniyar da kake gani, da samman nan da ƙasar nan da duk abin da Allah ya halitta, bai yi su dan komai ba sai dan su gano wane ne manzon Allah. Don a ganar da mu waye manzon Allah aka yi dukkan wannan halittu. Muna tare da asai malam wanda 17 a Maraku. Shek Malam Muhammadu Aminu wanda 17 muna Maraku. Irin waɗannan abu garin gari ne na munkirai ƙwarai. Waɗannan abubuwan sun taso babu daɗewa a wannan satin da ya wuce. Maganganu masu yawa sun taso a gurin, wanda wani usulubi muka shiga muka yi karatu a gurin. Sarkin garin ba irin wannan sarkin nawa ba. Shi wancan ina tabbatar muku wallahi kafin mu tashi sai gashi ya zo ya ce wallahi da irin wannan wa'azin ake a ganar da mutum, ni na ji ma ya kamata in maulidin. Ashe haka maulidin yake, saboda an biyo shi ta hanyar gaya masa wane ne manzon Allah. Ana nuna masa girma da matsayi irin na manzon Allah. To yadda ake so mutum ya yi, ‘yan uwa, wallahi tallahi manzon Allah ya fi son mu da iyayen da suka haife mu. Wallahi son da annabi yake mana ya fi son uwa da son da annabi yake mana ya fi yadda uba yake son ‘ya'yansa.
son da annabi yake mana kai ya fi na babban zumbul marowacin garin ku wanda ya ɗaya kuɗi bai san a taɓa bai san a taɓa masa kuɗi. To annabi son da yake mana ya fi son mai kuɗi da kuɗi. Annabi yana son mu ƙwarai. Wata rana Maulana Rasulullahi sai fito ya zauna damuwa sai na Abubakar ya zo ya ce Rasulullahi ya kake bakin ciki, Allah ya ɗauke maka bakin ciki, me ya faru ne? Sai ya ce Abubakar babu komai. Wannan wunin bai faɗa ba, sai da Abubakar da gari ya ce Rasulullahi in fa baka gaya mun ga damuwar ka ba, zuciyata za ta fashi, ba ni san in ganka cikin damuwa. Dan uwa bari ka ji masoyi, ko banza yadda annabi yake son mu dan gwada ba, mu dan gwada ba, wannan wani irin abu ne. Saboda haka sai na Abubakar ya ce Rasulullahi ka gaya mana, ya ce Abubakar ina tsoron alkiyama ta tashi a buɗe wuta a saka mutumin da ya taɓa kiran suna na sau ɗaya cikin ta. In dai ka taɓa ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sau ɗaya kuma a kai ka wuta, wanda Allah ya ce ba zan ji daɗin wannan abu ba. Annabi Muhammad azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ba. So da ka ya ce Rasulullah wannan shine damuwarka, ya ce ga yawa Allah roƙon mun Allah in alkiyamar ta tashi duk wanda ya kira sunanka sau ɗaya ya tafi ya cancanci shiga cikin wutar jahannama, a kau da shi gefe a tara duk wanda suka taɓa kiran sunanka a buɗe wutarsu, ni Abubakar a yalwata jikina a sa ni a wutarsu in fanshe su, in dai hakan zai maka daɗi. In dai zai maka daɗi ni a kai ni wutar su fita. Ka ji masoyi. Sai ga Sayyidina Umar ya ce me ake ce kaji ya ce ya Rasulullahi in dai za ka samu kwanciyar hankali a maida ni fatan jikin Abubakar a samu autar tare. Sai ga Sayyidina Usman Zinnuraini ba a samu mutumin da ya auri yar annabi ya ƙara auren yar annabi ba sai Sayyidina Usman ya zo ya ce me ake aka ce kaji ya ce to in dai za ka ji daɗi ya Rasulullahi ni a maida ni kawashin wutar jahannama sannan a kawo su kaina, ni ya zama ina can ƙasa sannan a kawo su kaina. Manzo Allah yana ƙara jin daɗi sai ga Haidara mijin Fatimatu Zahra. Mata ku sani in alƙiyama ta tashi in dai kun riƙe auren kun kula da ɗakunan kuna soyayyar manzon Allah wallahi ba ku da baƙin ciki. Fatima za ta keto taron tashin alkiyama, Ubangiji ya ce kai kowa ya rufe idon shi, Fatima irin manzon Allah za ta wuce. Kowa ya rufe idonsa. Wala kuma dole sai ka rufe, sai na rufe, sai ke rufe. Don ta isa ai haka. Sai na Allah zuwa ya ce me ake ciki? Ai kaji ga abin da sai na Abubakar ya faɗi, ga abin da Umar ya faɗi, ga abin da Usman ya faɗi, ya ce ni ba wani magana shiga wuta. Je wuta akan me? Ga yawa Allah kar a sa maka kowa a wuta. Ai ka isa. Ko bai isa ba ne? Bai isa ba? Ɗazu Zakiri ya gaya mana Allah saka da alkhairi. Annabi ne kawai duk duniya. Kun taɓa jin Adamu ya ba wani aljanna? Kun taɓa jin annabi Nuhu ya ba wani aljanna? Kun taɓa jin annabi Ibrahim ya yi kyautar aljanna? Kun taɓa jin wani ya yi kyautar aljanna? A yanzu idan wani mutum wai yana gadarar shi shehi ne ko wani gausi, ya zo ce ta nan haka na ba ku aljanna, ka ce ka ci uban ka ba. Kana da maka ban ba ku aljanna ka ce uwarka ta yi ƙarya mana. Ba ɗan iskar da zai baka aljanna tun da sauran annabawa ba su bada ba sai shi kaɗai Muhammadu Rasulullah. Shi ne kawai Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna. Sai da ya kawo mutane 10 ya ba kar Ukasha ya zo da gudu. Ya ce ya Rasulullah gari ya ce Ukasha ta fil janna, Zubairu ya biyo baya. Gani ya Rasulullah ya ce saba baka biya Ukashatu lamba 1 ne ta rage. Ukashatu muka ba. Ya fita yana kuka sai ga Fatima ƴar manzon Allah. Me ya faru an yi kyautar aljanna ne ban samu ba. Ta ce na baka kai ma. Sai shiru. Ba za ka ba sai ta shako shi zuwa gaban manzon Allah. Ga yawa annabi yadda aka yi. Ya Rasulullah kaji da ban samu aljanna ba ta ce ta bani, ya ce an tabbatar. Ya tabbata ko bai tabbata ba?
so da nan take sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi ka ga wa Allah kawai annabi Muhammadu bai magana kala bai ce ba amma sai gashi ana gaya mana wala sofa yudi ka rabbuka fatarba in alkiyama ta tashi za mu aje kan kai ceto sai ka ce na yadda na nutsu sai manzo Allah ya ce idan la arlahu wahidun min ummati finna ni kan barance na yadda ba sai na ga babu sauran wanda ya kira sunana a cikin wuta dan uwa manzo Allah ya wuce wasa dan uwa mu nutsu dan Allah lokacin annabi Nuhu shekara 950 duk ibadar da za ka yi wallahi lada ɗaya in kai zunubi a rubuta ɗaya in kai lada a rubuta ɗaya Hudu Salihu duk annabawan nan annabi Ibrahim Khalilullah a lokacinsa mabiyansa in suka yi aikin lada ɗaya in suka yi zunubi ɗaya aka zo annabi Musa mai magana da Allah kalamullah shi ma ɗaya da ɗaya kowanne ɗaya da ɗaya kai dan uwa ka farka kai tunani ko a filin bal ɗaya da ɗaya babu daɗi aka ce gidan mu ɗaya rawansa da yawa ke da kwanciyar hankali an yi ta ɗaya da ɗaya annabawa mu ko aka zo aka ce mana man ja a bil hasanati menene akalla kenan duk wanda ya aiki in dai aiki ya kafu za a baka lada 10 idan sallah ce ga lada 10 ga daraja 27 kai dan uwa saboda alfarman dan Amina dan Abdullahi wanda bai tsayi da yawa a kasa bai gajar ta ba mai kewayen mukin fuska mai damƙashashe gida mai hanci kamar shewa kansa na Aisha ta ce ku rikita mu farfaɗin min kulli aibun ka annaka ku rikita kamar ta sha Muhammadu ta ce kai kan kamar kai ne ka zana ka ce ga yadda za a yi ka ya ce Aisha ai da ni na zana da bai kyan haka ba wanda yake son ya ganni ne hakan ya yi ni in ba manzon Allah ba wanda ya samu wannan dama ba wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi akan mizani na auna da ya auna babu mai auna da zai zo kamar sa wallahi zamanin sa ne kawai muke yin aiki yanzu nan a nan ka mana lada wallahi ba gode wa Allah ba wanda aka bashi ibada irin nan ka tashi daga gidanka za ka je masallaci duk tako ɗaya sai a ce an baka lada ɗaya a kafar ka ta dama duk tako ɗaya sai a ce an yafe ma zunubanka mace ta yi sallan azarar ɗakin ta babu limanci babu jambi Allah ya kalli sallar da cewa ta fi sallar liman a masallaci ta kwana 40 saboda matsayin biyayyar nan da zamanta da ta yi a ɗaki na ga kayi mamaki ne da duba abin da Allah ya zaki yanzu dan Allah da a ce ai da gangan kuke cutar mata da gangan ne yanzu da an haɗa ku hudu aka kai ku gidan malam hudu kuka auri jimmai ku hudu ƙarfi hudu a mace ɗaya a gidan kuma ubanta ya za ya wannan gida kaga ya gida amma Allah tabaraka wa ta'ala ce ku auro ma da ba za ku mina nusa masne wasu za su ba za ka iya haɗa hudu wannan karamcin ba ƙarami ba ne me zai sa ba za ka kula da haƙƙinta ba me zai sa ba za ka karantar da ita ba me zai sa ba za ka yi tarbiyyar ƴaƴanta ba me zai sa ba za ka ci da ita kai mata sutura ba mu lura da wannan karamci wannan addinin namu wallahi mu kalli abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama mu da shi mu kadai muke da salloli guda 5 duk cikin annabawa mu kadai muke da sallar juma'a mu kadai muke da idin karamar sallah da babban sallah dukka tattara kuma idin karamar sallah juma'a tsayuwar arfa wane ne na ibada kowane irin ibada ka je ka tattara wallahi bai kai magana maulidi wallahi bai kai maulidi ko kusa bai kai ba ba inda ba yadda za a yi ka haɗa hidimar da aka yi don manzala da ko ma wani irin hidima shi ba Allah ya riga ya gama me yabo ya yi yabo me girmamawa ya yi amma Allah ya riga ya girmama annabinsa ƙwarin gaske duk abin da za ka yi zane kake karawa a bayan zabuwa ina ga za ka lalata zanen ta na farko ne menene zai maka wata 2 wata 3 da suka wuce ana wani magana ya kullo lokacin na je gaban maulan
ya ce alarama a garin ku da ake maganar salatul fati da salatul ibrahimiya sai ya ji hadisi ya ce akara hukumullah sai da sun fi da kai ya ce to ka gaya wa duniya salatul fati abinda aka kumsa cikin ta yafi kowane salati da mutane dubu za su shekara dubu suna salati ko da yaushe so dubu a hada hatta salatul ibrahimiya bai kai salatul fati ne ba uku ka kwaya ɗaya ba zai kai ba. Salatul ibrahimiya tawaru manzon Allah yi duk shehunan gurin nan hatta jagoran mu na zama jinin mu mu shehu dai inda baka ce waye sunanka sunansa zai gaya maka ba zan tambaye shi ba zakir kana bacci ne ne sunanka zakir ne kai a'a ba zan iya tambaye ka ji ba duk karatun da ya zuba wasu nan abubakar duk wanda ka tada turan sunan ya zai faɗa shi ne waɗansu mutane suka zo sai ya rasulullahi Allah ya ce mai maka salati yaya za mu yi sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad gaya kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad gaya fa kama barakta ala Ibrahim kama Allah kai wa annabi kaman yadda kai wa waye wannan wani Lala kuma salatul ibrahimiyya manzon Allah ya tawaru ne kawai kamar yadda zakire yi mana tawaru ne kuma inna tawabu amin hisalil muttaqi wa bihi taqim ila al ma'abiyat so da ka tawaru yayi amma ka bugu salatul fatiha tun da farkon ta aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad duk salati da take da lafazin sayyidina ita ce cikakken salati mafi girmamawa ga manzon Allah in ka tafi siffofin da ke cikin salatul fati can karke inda sirrin yake Allah kai wa annabi salati haƙƙa qadar iyaka makurar darajar manzon Allah iyaka kurewa salati ga mu iyaka ga mu iyaka duk abin da ya shafi manzon Allah wala yan uwa abu ne wanda yake mai tsada ƙwarin gaske tatacce da kyau gyararre tsaftatacce ina isar muku da sako babba ku riƙe maulidi maza da mata ku daina wasa da zuwa wajen maulidi tun malamin da kaga yana kaucewa maulidi da wuya ya cika da imani ko uban kawai ko kai waye Allah kara ma lafiya dama in baka zuwa wajen maulidin ba inkari kake ba dama ba dole ba dole ko dariƙa akwai dole ne wannan sha'ar ta kaza ila rabbi sabila ba ku dole amma dai don Allah mutum ne yake aikin gwamnati sai aka ce masa ka zo ka karɓi albashi ko ka bari ba dole wanne zai yi ba dole ko ko bari ba dole zai dan ba zai bar wannan albashi ba Allah ya ce yi istighfari da yawa yi salati da yawa yi la ilaha illallah da yawa sai wani ya zo ya ce maka a kai kaɗan ko kaɗan din kai babu ne da yawa ne yake ko kaɗan الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا أما منافقين سيكتي ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء هكذا غالبا مسلمان مسلم ba sa can ba in an ce to kai kana tare da kungiyar suwa ne yace a to kuma baka dawo nan suwa ne ba ina tabbatar muku da uwa wallahi mu tsaya sosai mu rike wannan hanya da maulidi ba gaskiya bane da yanzu maulidi ya kare dan ƙarya ba ta dadewa ba ta zuwa ko ina za ga ta lalace amma da yake maulidi sha'ani ne na manzon Allah shi ko sha'anin annabi Muhammadu sallallahu alaihi kullum in ka taba shi karuwa yake kullum ka taba shi karuwa yake akwai da yahudan da ya ga sunan manzo Allah littafi ya kankare gobe da ya zo sai ya ga annunka ya ƙara kankarewa ya ga yaron ku ya ce kai in na biye wannan sunan duk littafin ma zai koma sunan na bari yanzu nan liman yake gaya mana a nan gudu shine farkon maulidi da yara 'yan islamiyya ko to yanzu kam daga lokacin da yake wancan maulidin zuwa yanzu maulida nawa ne harkar manzon Allah ba abin wasa bane ina kira ga dukkan mu wanda duk bai karbi dariƙar shehu tijani ba wallahi ka karbi dariƙa ka rike dariƙar shehu tijani ka samu istighfari mai yawa ka samu salati mai yawa ka samu la ilaha illallah mai yawa kar ku bar shehu ɗayiru ya tashi a gurin nan
wanda ba su karɓi dariƙa ba su nemi dariƙa a ba su daga inda tushen take, daga gidan Shehu Tijjani, daga gidan Maulan Shehu Ibrahim. Sai ku lokaci wal karamati. Wala yan uwa mu rike kwarai, mu tsaya yadda ya kamata, mu daina wasa. Kar wani mutum ya sa ka tarbiyatul azkari ya hana ka sallah, wanda duk ya hana ka sallah wayo ya nuna maka. Ya baka wani wuridin banza ya ce ka yi wannan wuridin ya fi maka sallah, wallahi wayan ka ya raina. Wayan ka ya raina, ya baka waɗansu abubuwa wanda suke ba inda za su kai ka. Wallahi Shehu Ibrahim ba ruwan Shehu Ibrahim da mutumin da ba ya sallah, sunan ba ruwan Shehu Tijjani da mutumin da ba ya sallah. Kai da a ce akwai wuridin da ba za a yi sallah ba, da gidan Maulan mu Shehu Ɗahiru muka samu. Waye fi shi sanin Allah a wannan sararin duniyan a yanzu? To ni da yake mahaukaci ne na ce babu. Ba kun wanda ya kai Maulan mu Shehu Ɗahiru. Ni ban gan shi ba gabacin duniya da yammacin ta kamar Shehu ba ba. Shi kadai iyayensa suka haifa. Yau mutum nawa ya haifa, jikokin kawai mutum nawa ne. Kaga Zakiri ya fara mutu, ina jin na taɓa wani guri da ya shafa. Wallahi sun matallahi in ka rasa wannan hanyar ka taɗi, kar ku yadda da mutumin da zai baka wuridi ko ya gaya maka komai halal ne, ya kama ka san ƙarya yake. Kana wanka marmari ba zai kyale ka. Komai halal ne, wanka masa mali ka gani in za ku zauna lafiya. Je ka ga buhun maken suyansa din nan da ya turo ka ɗau ɗaya tun da komai halal ne, dai barka ba zai barka ba. Duk mutumin da ya ce maka ba zai ɗau shari'a ba sai dai ya riƙe haƙiƙa, ƙarya yake. Ya muka barazanan ai shi yanzu ai da duniya yake magana, ba da wani yanki guda ɗaya ba. Wace duniyar? Wace duniyar? Wanda suka yi magana da duniya an san su, wanda kuma suka koma da niyya an san su. Wallahi yanki ne mai albarka. Wannan musibar da ke zamu mu, Allah ya saka wa Zakiri da alkhairi. Ya gaya mana ba Allah ne kawai ya kawo mana musiba ba, wallahi mu ne. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض ما كسبوا لعلهم يرجعون. barna a tudu, barna a kwari. Allah ya kawo irin wannan barna ne daban-daban don ya ɗanɗana mana wani irin hukuma don mu dawo. Tun daga shekarar da aka fara zagin Shehu Tijjani, aka fara zagin Shehu Ibrahim, aka fara zagin waliyai, zuwa yau duniyar Najeriya ta ƙara zama lafiya, duniya ta ƙara zama lafiya. Bai yiwuwa ka zagi wanda Allah yake so Allah ya kyale. Waɗannan abubuwan su suka fara dasa mana bala'i. Mu da yake mutanen cikin Kaduna ne, ba abu da mu gani ba. Wata rana an tambayi babban bawan Allah, Malam Abubakar Gumi, akar makallawa, ɗariƙun nan suna ba mu tsoro. Wai kam da ɗariƙar Tijjaniya da ta Ƙadiriya wacce ta fi zama da illa? Ya ce to abin ne dai abin ne. Tijjaniya dai shi shugaban nasu ya ce ya karɓo ga annabi ne, annabi ne shi ka bashi shi da annabi. To kaga akwai sauki, amma Ƙadiriya wai can suka karɓo a sama sun ka je sun ka karɓo. To kaga wannan maganan akwai barna. Ƙadiriya akbaru min uktiha, kafircin Ƙadiriya ya kuma Tijjaniya. Abubuwan muna kallon su da ido. Da in ka zo Kaduna sai ga kamar duk Kaduna gaba daya kamar babu wani sai su. Aka raba kallon mana Abubakar ya ji wasu ga sunan zai muku magana. In kana ji sai ka ɗauka, saboda kullum barkono lalata ke gare. Mudun masaranka biyu barkono 10 sai lalata maka shi. Sai ga kamar shi kaɗai ne a cikin tukunya. Suna ka duk wannan hayaniyar da kuke ji, ku dawo ku nutsu. Mutanen wannan yanki masu albarka, maza da mata, yara da manya, ku nutsu, ku kama istighfari, shi ke kawo da zunubai. Ku kira sunan manzon Allah, yana daga darajar. Ku yi la ilaha illallah, ku samu rinjayen zunubi in alkiyama ta tashi. Fadl ma kuntu ana wa nabiyuna min ba'di mene la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Mu riƙe yadda ya kamata.
mu yi biyayya wa Allah tabaraka wa ta'ala mu riƙe annabi Muhammad ya fi mana komai ya fi mana kowa yanzu da Allah ya uwa duk wanda zai shiga aljanna albarkacin wane ne in ba annabi ba kam akwai wanda zai shiga aljanna to wai duk zai gama shiga da aljanna iyayen shi ba za su shiga ba ko a garin ko mutumin yana da awan dariƙa in ya fara ce muku maulidi yara mu to ina tabbatar muku yana da irin wannan mummunan dattin a zuciyarsa zaka Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye mana imanin mu alfarmar maulana rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama to da yake akwai malamai karace da zaki ya kamata ce na yi awa biyu uku amma dai ya kamata in dan jira kuma ina ganin su shehu suna son su motsa bai kamata in takura ba kwarai zan dan tsaya amma kafin in tsaya zan bari she ya tashi tukuna don na kamar sun motsa ala masara لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله محمد رسول الله إلا الله ɗaya ne daga cikin halitta na Allah tabaraka wa ta'ala wanda aka yi shi ba za a yi wuni kamar sa Allah yana nan Allah ya daɗe tun shekara nawa kenan bai faru ba kuma ba zai kare ba da ya nufi yana son a san shi sai ya ɗiba haske cikin haskensa ya ce zama annabi Muhammadu ina jin waɗanni yana cewa wayan Allah ya ɗiba haske a haskensa ai na shi hasken ya rahu kenan to ai ba ka gane abin da yake rabuwa sai ka san iyakansa ina ne iyakan hasken Allah ko hasken manzon Allah ina ne iyakansa da Allah da manzon Allah ko ka so ko kar ka so ko ki so ko kar ki so ba a raba su da Allah ya ɗiba haske ya ce zama annabi Muhammad wannan haske ya zama manzo Allah lokacin da annabi yake annabi babu sama babu ƙasa ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa babu ma ba ta daga Allah sai wa sai annabi Muhammad la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah ba ka iya ambaton komai in ka ambaci Allah dole ka kira manzon Allah a wazananka iqamarka tayyarka komai annabi Muhammad wannan haske mai albarka ya kai ga an halicci sammai an halicci asai aka halicci annabi Adam aka ɗauki hasken manzo Allah aka saka a tsakon annabi Adam wannan haske ya tasiri yana tafiya har aka kai lokacin daga Abdullahi da Amina manyan bayan Allah aka ɗaura auren Amina da Abdullahi a watan Rajab wannan haske mai albarka ya taso tun daga annabi Adam ya zo Hawwa ya yi ta tafiya mutum 500 ya zo Abdullahi ya zo Amina sai ga shi labari yana bayyana a duniya cewa an samu cikin manzon Allah wannan cewa an samu cikin karkai tunani da irin cikin da aka haife ka yar uwa karki tunanin cikin da kika taba ɗauka ko wanda aka haife wannan cikin daban yake wannan cikin bai sa tari ba bai sa amai ba bai sa ciwon ko ina ba a wani irin ciki ne mai ban mamaki cikin ya ta tafiya daga Rajab zuwa ga Rabiul Awwal wata 9 amma cikin magiyar manzon Allah bai daga har wata 9 yadda take haka take ko motsawa bai yi ba abubuwan mamaki da ta rika gani abubuwan da yake shiga jiki ta ba da labari duk labarin da kake ganin failul ahmadiyya ko abin da kake gani a ɗaya littafin namu na kamal fari wa surur wal hana duk abubuwa ne da mahaifiyar manzon Allah ta ba da labarin su so da aka tace tana zaune sai ga wani mala'ika da ruwa a kofi a hannunsa ya ce yau fa wadda aka yi duniyar da lahiran dan shi zai zo dan wa aka yi duniya dan wa aka yi lahira wanda ya ce ba haka bane to me wai duniya me duniyar me yayi ita har dan an ce an yi ta dan annabi ai aka ce an yi ta dan annabi ita ce ta samu daraja akwai abin da ke kara annabi daraja sai dai annabi ya kara kowane irin abu daraja amina ta karɓi wannan ruwa a kofi tana sha aka haifi manzo Allah don Allah kowa ya miƙe tsaye dan Muhammadu Rasulullah kowa ya miƙe tsaye karka zauna karka zauna karki zauna karka zauna kowa ya miƙe tsaye dan girmama annabi Muhammad
kowa ya miƙe tsaye don girmama Maulana Rasulullahi muna ba bika ya sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alaikum ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alaikum ya Nabiyallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alaikum ya rahmatallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam assalamu alaikum ya safwatallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shafaatu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shafaatu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam الشفاعة يا رسول الله sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam لا إله إلا الله Muhammadur Rasulullah Ubangiji ga mun tare a wannan gari na sabon gari ba mu zo wannan gari don neman wani abu mun shigo wannan gari ne don nuna soyayya ga wanda aka so Annabi Muhammad Ubangiji duk wanda yake gurin nan wanda ya zo don girmama manzon Allah Allah ka sa a rubuta sunan mu cikin masoya manzon Allah Ubangiji muna kankantar da kai gare ka wannan gari Allah muna tawassuli da wannan taro Allah ka tsare mana wannan gari amin sharrukan da suke shiga sauran garuruwan Allah ka tsare wannan gari amin da sauran garuruwan mu gaba daya amin Ubangiji Allah ka tsare wannan lokar gamman ta mutu da lokar gamman amin Allah ka tsare Bauchi State amin ka tsare mana Najeriya amin Allah kun musibin nan Allah ka kawo mana karshen su amin wannan taro akwai marasa lafiya Allah ka ba su lafiya amin Ubangiji a wannan taro akwai wanda yake jin wani bakin ciki na damun sa Allah ka yaye masa amin a cikin wannan taro akwai wanda ake bi bashi ya rasa yadda zai yi Allah ka biya masa amin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wanda suka nemi a yi musu addu'a Allah ya biya bukatunsu. Duk wanda ya bada ko da naira ɗaya ne Allah kuɗi suna da daɗi amma mutum ya cire ya bada Allah ka biya bukatunsa. Allah ka buɗe mu mutum. Ana sakan ɗaya ko biyu kowa ya tuna da wata damuwarsa. Kowa ta tuna da wata damuwa ta gaya wa Allah. Wallahi Allah zai biya mana. To abu yadda za a yi wannan taron a ce babu mutumin da ba na kirki ba. Allah jama'a kowa ya tuna da wani abu ya gaya wa Allah cikin sakan ɗaya biyu. Bismillah. يا رب ابن مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما ملا يا واسع الكرم اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك الله كديدي هذا متانا wannan yanki ya Allah mu na wannan yanki Allah ka ba su abin yi wanda suke dan shaye-shaye da wasu abubuwa Allah ka ba su abin da za su bari Allah ka daidaita mana lamuran Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam سيدنا محمد الفاتح لما ولك والكاتب لما سبقنا سرك منك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين